To ya sunan malam? Sunana Musa Adam Ali. To malam Musa, daga wace jiha kake a Najeriya? Daga jihar Yobe. Wace karamar hukuma a jihar Yobe? Karamar hukumar Fika. To alhamdulillah. Malam Musa, ka yi karatu a wannan jami'a ta musulunci ta Madina. Wane matakin karatu ka tsaya kuma me ka karanta? Alhamdulillah, zuwa yanzu na kammala karatu a matakin digiri na biyu, wato masters kenan. Abinda kuma na yi digiri na farko a kansa shine shari'a, digiri na biyu kuma na yi shi a bangaren alkalanci. Masha Allah. To malam Musa, an yi gwagwarmaya a iya wato shekarun nan da aka yi karatu. Ko waɗanne irin abubuwa ne za ka iya tunawa da su a rayuwarka ta karatu, sannan kuma waɗanne irin shawarwari ne za ka baiwa 'yan uwanka ɗalibai da suke matakin karatu a halin yanzu ba su kai wannan mataki da kuke kai ba? Alhamdulillah, lallai abun alfahari ne da kuma abun aima Allah godiya ne mutum ya samu kansa a irin wannan wuri mai albarka, mai ɗaukaka, wuri da gwamnatin Saudiya ta ba da dukkan wani nau'i na kulawa don mutum ya ga cewa ya samu ya yi karatu wadda suka samar da wannan wuri. Abin da zan iya cewa shine lallai lokacin da muka zo aka ɗauke mu muka zo wannan jami'a mai albarka, muna tunanin ta ma yaya za a yi mu iya samun mu yi karatu a wannan wuri wanda mun san cewa larabawa ne kuma abubuwa ne wanda za su karantar da mu da larabci, ilimi ne mai zurfi. Amma dai alhamdulillah da muka tsaya muka yi tsayin daka muka nemi taimakon Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya mana fatahi, muka zo muka ga cewa abin lalle duk mutumin da ya tsaya Allah maɗaukin sarki zai taimake shi. Saboda haka abin da nake iya jan hankalin yan uwana akai shine babu wani abu da zai gagari dan adam. Gaskiya ne. Abin da kawai ake bukata shine jajircewa da tsayuwa da yin tsayin daka da mai da hankali akan abin da aka zo saboda shi. Mutum ya yi watsi da dukkan wani abu wanda yake ba na karatu ba, ya mai da hankalinsa akan karatu, ya kasance duk lokacin da aka tsara na zuwa karatu ne ya kasance yana wurin karatu. Bayan mutum ya yi karatu da yake na aji, haka nan akwai darussa da ake a masallatai a cikin jami'a da kuma wanda ake a masallacin Annabi a nan garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Dukka ya kamata a ce ɗalibi ya mai da hankali wajen halartar wannan shi zai ba shi dama ya samu ilimi wadda zai yi amfani da shi wajen karantar da yan uwansa kuma yayi ibada da shi bayan Allah mai da shi gida. Gaskiya ne. To malam Musa, ko bayan harkar karatu da gwagwarmaya da kai a wannan gari mai albarka, shin ka yi wasu wato aikace-aikace na hidima ko jagoranci ga ɗaliban Najeriya a wannan jami'a mai albarka? Lalle alhamdulillah muna yi Allah godiya. Bayan abin da muka sanya gaba na karatu, daga ɗan ranar lokaci da muke da shi mun yi amfani da wannan lokaci don mu ga cewa mun taimaka, mun yi ma 'yan uwanmu hidima, saboda al'umma ba za su zama a kara zube ba. Daga cikin wannan Allah maɗaukin sarki ya yi mana arziki, al'umma suka ɗora mana jagoranci tun daga mataki na jihar da muke da ita na jihar Yobe. Na rike matsayin sakatare a kusan shekara 6 ina rike wannan matsayi na sakatare. Hakanan a mataki na Najeriya Allah maɗaukin sarki ya sa 'yan uwa suka zaɓe ni na rike mataki na sakatare a tsawon shekara 2, kuma suka zaɓe ni a matsayin shugaban ɗalibai na Najeriya baki ɗaya. Yanzu nake rike da wannan matsayi a cikin shekara ta 2 kenan a yanzu haka. Gaskiya ne. To malam Musa, wane kalma kake da ita na godiya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa mai albarka da ta ɗauki nauyin karatunku kuma har aka cimma nasara, yau gashi an kammala wannan karatu lafiya? Lallai bayan godiya ma Allah maɗaukakin sarki, muna gode ma hukuma ta wannan ƙasa da ta yi wannan jajircewa wajen ɗaukar nauyin karatunmu, ba mu kaɗai ba, al'ummu daga ko'ina a ƙasashen duniya aka ɗauki nauyinsu. Muna yi musu godiya kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka wannan ƙasa ya kuma kare ta daga dukkan wata fitina. Wannan shine abin da zan ce a takaice. To a ƙarshe malam Musa, ban san menene kake tsari na rayuwa ba a nan gaba, bangaren ci gaba da karatu ko ilmantar da jama'a ko wani aiki na hidima ga al'umma, menene ka sa gaba? Lallai duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da samun dama ya zo ya karatu, a burinsa ne ya ga cewa ya koma ya yi ma al'ummansa hidima da wannan ilimi, sawa'un ta bangaren karantarwa ko kuma bangaren aiki da dukkan sauransu. Saboda haka ina da
fatan cewa in Allah maɗaukin sarki ya mai da ni gida lafiya in ci gaba da karantar da al'umma abin da na karanta, hakanan kuma mu ci gaba da karatun dan ba mu zo ƙarshe ba, za a ci karatu mutum bai kai lokacin da zai ce ya zo ƙarshen sa. Saboda haka akwai buri na ci gaba da karatu da kuma karantarwa da duk abin da za mu iya yi na mu ga cewa mun taimaka ma al'umman mu da wannan ilimi da Allah maɗaukin sarki ya bamu. Muna godiya sosai Malam Musa, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.